أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين إنه هو خير ناصر ومعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, ne muku fatan alkhairi. Sunana Fatima Sani Hamza. A wannan shirin nawa mai suna mu koma tarihi. Shiri ne wanda yake zuwa muku ranakun Juma'a karfe 9 na dare, sai dai wannan satin mun dan samu akasi na editing da sauran abubuwa ya janyo ban yi postin ba ranar Juma'a din sai yau. To ina fatan za a gafarce ni, insha Allah zan yi kokari a satuttuka masu zuwa in kiyaye wannan. Shiri ne wanda yake kawo muku tarihin annabawa da kuma a'imma alaihimus salam, wanda a ƙarshen shirin akwai musabaka da nake badawa. Zuwa wani sati za ku kawo amsar su a comment section kenan a page ina na TikTok, Facebook da Instagram. Kuma za a zaɓi mutum 5 a ciki waɗanda Allah ya ba wa sa'a za a ba su kyauta. Kamar yadda wancan satin hakan ya faru. Insha Allah wannan satin ma haka ne, a ƙarshen jawabai na ko in ce a ƙarshen ci gaba da tarihin manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, zan kawo muku musabaka tambaya ce guda 2 wanda za ku amsa a comment section. Insha Allah wanda Allah ya ba wa wato sa'a shi za a bai kyauta mutum 5. Za ku iya following dina a page ina guda 3 kamar yadda na faɗa a Instagram, Facebook da TikTok. Mai suna Fatima Sani Hamza. Ɗin da kuka sacin wannan sunan zai kawo muku face ina. Yau za mu ci gaba ne a gurin da wato mu itikadin mu 'yan Shi'a Imamiyya shine iyayen Annabi da duka kakannin shi har zuwa Annabi Adam alaihimus salam sun kasance muwahhidai, wato suna bautar Allah ne guda ɗaya. Ba su taɓa shirka ba, kuma ba su taɓa haɗa Allah da wani shi ba, ko gunki ko ba gunki ba, ko wani abu mai kama da haka. Mu itikadin mu kenan. Wasu suna cewa ai hadisi ya zo gashi nan iyayen annabin da kanshi ya ce kaza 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 kaza. Wa iyazu billah, ba ma daɗin dai faɗi ba daɗin kuma saurare. Duk wannan shirme ne, mu bamu yarda da haka ba. Sai kuma a ci gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tun kafin ya zo duniya ya rasa mahaifin shi. Bayan ya zo duniya da shekara 6 sannan nan ma kuma ya rasa mahaifiyar shi. Daga nan rainan shi ko ce ɗawainiyar shi ya dawo hannun kakan shi Abdul Muttalib zuwa shekara 2. Bayan shekara 2 nan ma kuma ya rasa kakan shi kenan, sai kuma rukon shi ya dawo hannun ammin shi Abu Talib. An aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ranar 27 ga watan Rajab, lokacin yana shekara 40 kenan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana da matar shi ta farko wadda ya aura lokacin yana shekara 25, ita kuma tana shekaru 40, ita ce Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Bayan Sayyida Khadija manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya auri wasu matan, wato bayan ta yi wafati kenan ya auri wasu matan kaman Hafsa, Sauda, Aisha, Ummu Salama, Maimuna da sauransu. Bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya shiga cikin wani hali na kunci da azabtarwa da mutanen Makka ko in ce mushrikan Makka suka ringa masa, har ta kai ya zauna kudince sun zauna shi da sahabban shi da matar shi a wani guri da ake kira shi bi Abi Talib. Waɗannan 'yan tsirarin sahabban nashi waɗanda suka yi imani da shi a wannan farkon aiko shi kenan sun sha wahala, wadda wahala ce wadda kila idan a yanzu ne mutane da yawa ba za su iya jure ta ba. A ci gaban rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi Isra'i, ya yi Mi'raji. Kamar yadda a suratul Isra aya ta farko Allah madaukakin sarki yake cewa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. wato an ɗauki manzon Allah daga garin Makka kenan zuwa ina, wato daga garin Makka ɗin na nufin Masjidil Haram zuwa ga Masjidil Aqsa, wanda a yau muke ta ganin abubuwa da suke ta faruwa a Palestine, wanda muna fatan Allah Ubangiji ya gaggauta kawo mana ƙarshen Yahudawa a doron ƙasa. To an yi Isra'i da manzon Allah daga Masjidil Haram zuwa ga Masjidil Aqsa, daga nan kuma zuwa ga sama.
an yi mi'raji da manzon Allah, wato an kai shi har zuwa sama ta bakwai, kuma an kai shi har zuwa al'arshi, wanda Allah madaukakin sarki ke cewa thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna, wato tsabar kusanci da Allah da suka samu, aka ce wato Allah yake cewa tsakanin kwari da baka, in kun lura kwari da baka da suke ai babu wani fasila, babu wani tsakani da za a ce akwai wani tsakani da ido zai iya gani, to haka Allah da manzansa suka kasance. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin manzan Allah, Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayyar manzan Allah, Allah Ubangiji ya ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na mu koma tarihi. Kafin nan za mu rufe da tambaya guda biyu na wannan musabaka. Na farko, tambayar farko ita ce, akwai yakukunan da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya halarta a lokacin da yake raye? Ku kawo mana guda 5 kacal, ban tsawwala ba, guda 5 kacal. Sai kuma akwai abin da ake kira da lailatul mabit, wannan ita ce tambaya ta biyu. Ku dan mana bayani dan kaɗan, ba da yawa ba, me ake nufi da lailatul mabit? Ina jiran ku a comment section insha Allah har zuwa ranar Alhamis ko Juma'a. Zan kawo mutum 5 waɗanda suka ci a page ina na TikTok, Instagram da Facebook. Sannan kuma kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, yan uwa kowa mu haɗu dukan mu a cikin ladan, sannan kuma ku yi comment. Na gode, Allah ba mu alkhairi.